godiya ga Ubangiji Subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan lokaci, ya kawo mu wannan rana. Allah bai ba mu halin yin layya ba, amma insha Allahu baɗi muna cikin masu layya. Insha Allahu za mu yi sallah a bakin harami, mu ma za mu roƙi Ubangiji dukkan buƙatunmu. Mu ma muna fata muna roƙo mu je a bakin harami kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu yi addu'a. Alhamdulillahi, kuma muna miƙa saƙon godiya ga mutane da suke taya mai girma Honorable Siraji Aminu Maƙera addu'o'i Allah ya bashi nasara akan wannan zaɓe da ya tunkaro. Alhamdulillah, da fatan alkhairi da mutane ke yi masa da addu'o'i, to alhamdulillahi, da wanda muka ji da wanda bamu ji ba, mun gode. Muna ƙara gode wa al'ummar Katsina Central da addu'o'i da kuke taya mai girma Honorable Siraji Aminu Maƙera. Alhamdulillahi.